babu jirgi na yi missing flight kenan ya zaki koma gida to tafiya magudin ilimi na zaune bai ga gari ba ina so in tafi maradi amma na rasa motar da ya kamata in hau sai dai naji zuciyata tana ce ema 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 kuna son gamsu ni ma ina son gamsu ku biyo ni mu je ema transport barka da zuwa ema transport babban kamfanin sufuri a West Africa kai daga ganin ginin nan ka san akwai tsafta kulawa da kyakkyawan tsari wajen siyan tike suna da kyakkyawan tsari irin na zamani cikin kankanin lokaci zaka yanki tike dinka wani abun mamaki shine ma'aikatan su na tsatsu ne wajen kulawa da kayayyakin matafiya kayanka ba za su bace ba za su lalace ba kuma ba za ta taba maka komai a cikin jakarka ba zaka samu kayanka a yadda ka ba su albishirinku ina masu son aika sako zuwa nesa to ema ta tanadar muku hanyoyin tura sako da na'urori irin na zamani cikin kankanin lokaci sakon ku zai isa duk inda kuka tura shi babu bata lokaci ba nan suka tsaya ba ema transport ta tanadar muku kyakkyawan muhalli domin hutawa da kwana kafin lokacin tafiyar asuba hakika ema transport duniya ce shi yasa muka ce farin cikin ku shine alƙawarin mu matafiya a dawo lafiya